ba ku da amfani saboda bana gari ni za a ci amana kamar ku da nake gani madafana ne ashe ba za ku iya komai ba tantirin banza tantirin wofi sai na daga Lagos to ba ya kashan kali kun kyale ba billahi allazi kowa ije an garasa ta koyaki na hakura din tona akai kuma ku zo kan wannan ku same ni ba wani wuciya da zaji sai kun ci umaru auda ma manta kai zo ku dawo kai na san munafiki ne dan wahala to ka dinga bi mun sulfa in da ke zuwa ka zo mun da wani labari an gama lallai ku zo ku same ni ina gunna ka ci gaba da takon ka na kaniya ka zo mun da gado san sane ba ci kan wanda da Allah ni ba kan ku biyo ni ka shankani ku raina nan ka zo ba matsala yau ba cut